na ganka ya rasuli malayu tausaya min na ganka ya rasuli malayu tausaya min na ganka ya rasuli malayu tausaya min na ganka ya rasuli malayu na rasawai me za na kurta ya zamo matashin makanga na sani ni mai zunubi ne mai dauda da tarin kazanta alaka ce kai na da jikanka na tuba dan mu farin sarauta a kaddarar saduwa ta dashi tun kan na je kushe mata rasulallah wallahi ina cikin wannan hali Allah dubu roƙona kauna ce take bugu raina wanda ta nani nai kwana hawaye yana kwaranya a kuma to da rashin saman zona Allah dan salatin da kake ni masa karka tura roƙona tausaya min na ganka ya rasuli malaki alawunin ko salati mai tafiya da dukkanin mutu mai cika burka mai bukata mai raba rayuwa da duk lati ka sarki uba ga kyawawa ko ina buwayar sayati ne roƙo da dukkan sahabbai wanda a kansa ba su yin bacci ba su yin bacci Man san Allah suna san sa tafi auliya uku farshi gata kudu bulma ka tubu fari shehu ti janin bukata babu barha ma shehu kenan ka sa zuciya ta nitsata mai yarwatin da na so ka nake ta jiddiki jarrabata a madin yarwa mai zan faɗa ne a gane kece kurewar batula uwa ba da mama ummakin bacewa ganina zuciya ki dai na zambarwa ga mu gidan da in an tsuguna ba su kora duka mai nema umma ta gace jikina ya na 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 Assalamun alayka farkon fitowa a kabari Assalamun alayka wanda duniya ke labari Assalamun alayka ya sanadin guje guje shairai maulil mawalin bakon kanadi biyarar sa kuzuri tausaya min na ganka ya rasulil malaka sandaran rayuwa kutse kutse na shiga inda na kasa mutu kullum hawa hawan bukatu ya buge ni na mato burina ina zanga super nan da ko idan mai makanti ya gaskata haduwata tun daga ranar ya bar makanci na shiga damuwa ya rasulallahi ka taimaka ni ka ruina ya daina kuka jasabi ya samuwarka an kalli buskar ka mai haske na mai bayyana da yaddarka manzon Allah ka tausaya mun akwai sako ina so in baka